Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Abokina ya gajiya? Ya kwana biyu? Na dagan ku duka kun yi zugun kamar wanda aka aika muku da mutuwa. Abokina kenan. Ba ma gwanda mutum ba irin halin da muke ciki yanzu. To wallahi tun da safe da na fito daga gida banda garin kwaki ba abin da na ci, yanzu ka gan mu anan ba mu da abin da za mu yi. Ni ban ma san taya zan in fara baka labari ba. Wallahi matata tana nan tana gida ba ta lafiya amma ban san ya zan yi ba. Kaina ya kulle, kaina ya daure na rasa da zai. To kai na ga kaman bakin kai yana motsi kaman akwai abin da kai so ka faɗa. Wallahi na gawa ina so dan nema ni tun da safe tun jiya haka ina ta neman abin da zan sa a ciki na ba samu. To ai wannan mai sauki ne. Kuna ta ba kanku wahala. Ba ku da labarin Alhaji Aliyu dan Maliki mai gaskiya bread. Yana nan yana iyon ma'aikata. Yana ba su aikin yi. Malam dakata, Alhaji dan Malikin da dukkan kamfanin sai ya gama yaban ma'aikatan da aka zo ka ce mana yana yaban ma'aikata. Amma kuma ai mun je wurin nan yafi so 10. Ko manajan ma ba a bari mu gani. Wa ya gaya maka? Mun je wurin nan yafi so. Ni shaida ne. Assalamu alaikum. Yanzu haka. Kai yan samari, magana abokinku gaskiya ne. Domin Alhaji Ali dan Maliki, darakta mai gayya mai aiki, baya goya marayu kai masu iyayen ma ya goya su. Alhaji Ali dan Maliki ya kasance yana bunƙasa kasuwancin shi ta hanyoyi da dama. Shekarar da ta gabata shine na ɗaya a North East a fannin fulawa, bana shine na ɗaya a ƙasar mu baki ɗaya. Sannan a harka na motoci nan ma ba a bar sa a baya ba, yana sayar da su kala-kala iri-iri. Idan aka je bangaren gini, injiniyoyi, gini na sayarwa da na haya, gida babu wanda babu idan kana bukata. Sannan maganan aiki da kake ana ɗauka har yau kuma ana ba a daina ɗauka ba. Kawai jagora ya kamata ku samu, domin shi yana gina gidajen biredi da ɗauki ma'aikata domin taimakon masu zaman banza irinmu. To, kun je da kunnanku. Saboda haka ku biyo ni mu je muku jagora. Haka zalika ga mai neman fulawa mai kyau ga sauki ku tuntuɓe mu a shagunanmu da ke kusa da ku a ba Musa dan Maliki Junction ƙarƙashin jagorancin manajan mu Ibrahim Ayuba. Sannan akwai shagunanmu da ke kusa da shaf kwana, nan ma za ku samu kayanmu mai rangwame da sauki. Sannan muna da babban store ɗinmu, shagunanmu da ke daura da tsohuwar Mr. Big, nan ma za ku samu kayayyakinmu da rangwame da sauki ƙarƙashin jagorancin manajan mu Sunusi. Haka zalika kar ku gajiya, akwai shagunanmu da ke kusa da gidan ya Arabi, nan ma za ku samu kayayyakinmu masu sauki da araha ƙarƙashin jagorancin manajan mu Malam Isa. A babban kasuwan Gombe muna da babban store ɗinmu, nan ma za ku samu kayayyakinmu mai rahusa sai ku Da ina ta gararan ba a cikin garin nan. Na sabulu ne kawai. Yana gagara na siya wa iyalai da iyaye. Allah ya kawo wannan mutum ya taimaka mana Alhaji dan Maliki. Ubangiji Allah ya ƙara azurta ka. Allah ya cika maka burin ka alkhairi. Mu matasa ka taimake mu. Allah ya biya ka da gidan aljanna. Allah ya biya ka Alhajin Allah. To, alhamdulillah, kamar yadda kuka gani dai tun muna zaman banza a majalisa kuna kallo, yanzu gashi Allah ya hore na zo ni nan na dan fara harka. Mai girma Alhaji Darakta Ali dan Maliki ya dauke mu ya ba mu aiki, yanzu gashi ina sai da shinkafa. Wannan shinkafa ne mai kyau, foreign rice ultimate gold, shinkafa mai kyau. Muna kiran ku da ku zo ku ga munan muna sayarwa a farashin sari kuma mai sauki da rangwame. Kamar yadda aka gaya muku, store ɗinmu yana gefen Mr. Beast, kuma kun ga kala-kalan abubuwan da muke sayarwa. Muna sayarwa a farashin sari kuma ga sauki ga rangwame.
muna kiran kowa da kowa da ya zo shi ya gwada, kuma in Allah da za a dace. Da ƙarshe ina godiya mai girma darekta, baya goya marayu ya ɗauke mu ya ba mu sana'a, alhamdulillahi babu abin da za mu ce sai dai Allah ya saka da alkai, Allah kuma ya ɗaukaka shi ya yi sama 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 ya je har can in Allah yadda. Manaja, na yi waya za a kawo fulawa, ka gane tirela ɗaya. So idan an kawo, ka gane ka tabbatar so kifa, ka gane ya irga su, ka gane in ya irga sai ka tura mu ta wasa, ka gane yawa. Alhaji Isa ya kawo sabon nan kwa? Ok, ya kawo? Ok, to shi kenan ba wani matsala ko? Ba komi ina, to shi kenan ba damuwa. Za mu yi waya, dala ka tura mu. Turƙa shi ina Gwambawa, ga nesa ta zo kusa a cikin sauƙi. Ku nemi biredinmu mai garɗi da daɗi. Muna yin trucks milk, sannan akwai bobo, akwai el paris. Da ku iya samun wa'annan a babban gida ƙarƙashin jagorancin manajanmu Ibrahim Haruna Teacher. Haka zalika akwai biredinmu kamar MBA, Wafa, Golden Test da Taslim. Za ku same shi a karkashin jagorancin manajan mu Sama'ila. Za ku samu biredin mu kamar haka: AA, Super Sweet, Buwa a karkashin manajan mu Usulale. Alhamdulillah babu abin da za mu ce akan darekta. Namiji uban mazaje, zaki sarkin dawa, Alhaji Ali Danmaliki. Yanzu ma ya dauki ɗana aiki. Har ɗana ya kai ni Makka, na je na aikin hajji na dawo. Godiya ta ba ta da iyaka, ba abin da zan ce. Ubangiji Allah ya ɗaukaka ka, ya kau da idon makiya. Ubangiji Allah ya kunyata makiyanka, ya kare ka daga kowane irin shiri. Alfarman annabi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ni na san ko da ban faɗa ba zuciyata ta faɗa. Addu'an da zan ci gaba da yi masa kuma har na mutu ina kan masa addu'a. Ubangiji Allah ya rufa asiri, Allah ya kare ka. Ya'ya kuma da suka samu aiki a wajen nan, mu mutanen anguwa muna kan addu'a, kuma addu'a mu ba zai faɗi a kasa ba, saboda abin arzikin da kamar yara suna zaune babu aiki, ka zo ka ɗauke su sun samu aiki. Wa'yansu suna nan sun yi arziki, sun je wani guri sun bude kamfani, sun dauki wayansu a can, amma kai kace da mu za ka yi, to muna tare da kai. Allah ya rufa asiri. Turka shi yau ga ɗaya tankar da dubu baya goye marayu. Alhaji Ali Danmaliki, shugaban kamfanin Trust Milk and Wafa Biredi. Mu iyaye ya gama mana komai, domin ya cito 'ya'yanmu daga ƙangin shaye-shaye da zaman banza. Yanzu gashi ɗana ya saya mini gida har da mota. Kai, mukan babu abin da za mu ce da shi, sai dai mu ce Allah ya ƙara ɗaukaka shi, ya kare gabansa da bayansa, albarkacin annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Ehe, ni ne ina nan a babban ofishinsa, bambridge ɗinsa da yake Mr. Big. To alhamdulillahi, farko muna tare da Alhaji Danmaliki. Na fara da kullum biredi, na zo ina ɗaukan tallan biredi har Allah ya sa ya kai ga gaci. Yau ga shi na waye gari, shi mai gidanmu darakta rana bai raba ko aiki. Allah ya ɗaukaka shi ta kowane fanni, ya bunƙasa kasuwancinsa. Yau ga shi Allah ya sa yanzu an ɗauke ni daga gidan biredi an kawo ni nan bangaren fulawa. To ba mun da zan ce, sai dai ce ina ƙara godiya ga mai gidana Alhaji Aliyu Danmaliki. Allah ya ƙara ɗaukaka. Sunana Nasir Usman Minangi. Ni ne manaja na El Faris Bakery. Gaskiya alhamdulillah, tun da dai muka buɗe wannan gida muka fara ganin ci gaban shi, mutane suna yaba mana, kuma muna jin daɗin wannan yabawan da suke mana, saboda kamar suna ƙara mana ƙarfin gwiwa ne
to mu ma dai mun gode da muka gan ku kuka zo, inda ba don abun ana ƙara mana ƙarfin gwiwa ba babu da zai sa ku zo har kuna tallata mana haka. Gaskiya biredi kan alhamdulillah, saboda ka san yanayin abun da mutum zai ci shine zai yaba. To mu dai ba za mu ce wani abu ba, mutane kwastomomi su ne suke gaya mana ga yanayin biredin mu da yake, saboda ko da wata muka yi ma muna ganin kiran waya on and on, ana kiran mu a Biyu, ana kiran mu a Yola, ana kiran mu a Bauchi. To kaga dai wannan alhamdulillah, kuma biredi kan alhamdulillah jama'a suna jin daɗin shi. Gaskiya wannan kan abu da za mu cewa darakta Alhaji Ali Danmaliki sai dai godiya, saboda mu ma abin da ya kawo mu kenan, don shi Allah ne ya taimake mu kuma da taimakon shi har muka kawo haka, shi ne daga mu. Don ina jina tare da Danmaliki sama da shekara 15, shi ne ya koya min harkan biredi, da kuma yanzu alhamdulillah ne ma yanzu akwai yara sama da guda 15 a ƙasa na, duk muna cin arzikin shi, saboda kuma sanadiyan shi ne. Bayan biredi da mai gidanmu iyayen abubuwa da yawa, iya da fat, to mu muna bangaren biredi ne, shi kuma yana fulawa, yana sai da shuga, iya sai da kayan ingredients na bakery duka. Ana iya samun shi a nan Mr. Biggs wurin Union Bank opposite dan Marna. Ba a same mu a nan ne muke harkar mu, bayan nan to nan ne babban branch mu, amma muna da inda muke buga biredi a nan Madaki.